Allah shi na ganin kowa ayi ne da fi sabilillah. Kuma shugaban kasa zan ƙara gayi yake shina nan shina sauraren duk abin da ake ci. Shina neman nagari har yau ba wanda ya dauki takarda a ilmance, ban ce maka da sorewa da zage-zagewa, a ilmance ya rubuta ya ce haka ya kamata, ya kawo hujja, ya kawo dalili, kuma ya kawo in an bi haka za a yi. Kawai son rai ne, duk surutun da suka yi, wallahi azimin son rai ne. Ayyo bana a ce a kawo, ai akwai fada shugaban kasa, akwai fada gwamnati, a rubutu a aiko, a ilmance, a rubutu a aiko. Akwai malamai a garin ga, akwai sarakuna a garin ga, akwai masu ilimi a garin ga. Ba wanda ya tashi rubuta ya ce abun ga, sai bisa kan internet mutane suna zage-zage. Bai kamata ba kai. Shugaban kasa ya ce duk abun da ke gyara kasa shi zai yi, to ka rubuta ka gwada mishi wannan ayi kuskure ne, ka gani in ba a gyara ko ma mine ne fa. Ba wagga ayar doka ba, amma da hujjoji kuma duk abun da ka kawo da hujja ka gudi za a saurare ka, kuma za a tambaye mutane masu ilimi da kowa da kowa. In hankali abun ya kama hankali ya kama shi, an gwada haka ne, yau saboda ba a canza ko ma mine ne. Amma kawai ka tashi da sahi baka da duk aiki sai Allah shi tsine wa wancan, wanga mutumin banza ne, wanga saboda Allah ina za hakan ga kai Allah. Mu muna fatan alheri wurin su, shugaban kasa yana fatan alheri wurin su, yana fatan musu kwanciya hankali, yana fatan su yi daidai. Shi yake fata shugaban kasa da kanshi ba yana musu fatan alheri. Kuma sako da ya bamu yace duk 'yan kasa biskan wanga da duk abu da ke kawo fitina a kasar nan, ba wanda ya kamata ya tashi ya kawo fitinan kabilanci a Niger. Ba a sunan shi ba, shi bai yarda haka nan ba, bai mishi adalci, bai so haka nan. Duk wanda ya kawo ta magana ta fitina tattar da zamani tsaye, ku mishi fata Allah shi da ya shi. Duk wanda ya zage ku bisa kan wannan, ku mishi fata Allah shi da shi, kuma ku yafe mishi. Dan Niger namu ne Allah shi da shi ya shi mu duka. Amma babu dan a ce da wanga article in ba ku iya mishi fatan alheri ba, to ku shiru ku kyale. Yo in mai magana bai da hankali, mai saurare shi ya kamata ya hankali ba. To shi yasa bai kai ba wani zage-zage ba. Wagga ku ce mu ce duk masoyan president Chani da masoyan CNSP da masoyan Niger, muna zato masoyan Niger ne, wanda ke Niger nan da wanda ke ketare, kan wanda mai da martani da fushi da zage-zage da harkar kabilanci. Shugaban kasa bai yarda haka, bai so kuma bai tambayi kowa ba. A ilmance kamata. A ilmance ya kamata. In abun tana yi wa gwada mishi. Amma ka san ko wa'azi a cikin ayar Qur'ani akwai wanda yake ka ayi wa'azi in bai da amfani ko? Kwarai kuwa. Fazakir inna fa'ati zikr. To ko a can ma in kaga mutum da iliminka da komai kana ga mishi ya kiya, ka san duk abu da bai yarda, to ka ba kanka wahala, kai shiru ka kyale shi, kai wata Allah shi da shi kike iya. Amma kakka ce a kai masoyin shugaban dan shugaban dan Niger ka tashi kana zage-zage da wani dan ya ce haka, shi ne yayi magana shi. Yau da gobe ai sai Allah ko, kuma kowa mutanen saurare kun zai bar tarihin mutumin da ke neman fitina a kasar nan. Kwarai. Kenan bai ma kai ba an bashi amsa. In an bashi yayi maganganu shi kwanaki biyu ne mutane za su shiga wani lamari. Amma duk masu ilimi, masu neman gyaran fuska, masu su rubuto su kawo abun da suke yi a langue nationale par opposition, ici langue parlée. Dan bi za ga masu to kace a'a da aka rubuta in dai haka ne haka kamata a rubuta, za mu ba Hausa daraja bisa ga hakan ga. Yau Hausa tana yawo gobe Zarmanci ne, tana gobe Hillanci ne, za a fara ce na yi ba a ce an liƙe ba, an liƙe port shi kenan babu, daga nan shi kenan har tashin kiyoma kuma ba a canza. Wace haka? Ga ma aya ta 75 nan da ta ce ana gyaran fuska. Babu abun da ba a gyaran fuska, ba ko aya ba duka. Kuma shugaban kasa yake shi da kanshi yana yi fi sabilillah ne, Allah sa an yi shi. Kuma duk inda ya kuskure wallahi zai yi ne fi sabilillah, dan adam ne bai iya